Fitattun fina-finanmu na yau ranar Lahadi kenan masu kallon Indian Hausa fim. A taƙaice dai ga Uban Salo wannan fim ɗin da shi da Fu5 ga shi nan an fassara shi da Taɓargaza. To wannan su ne fitattun fina-finanmu fitattu sababbi dal na 2026 kenan fassarar kamfanin Sultan. Masu kallon Indian Hausa fim a ko'ina kake a duk inda kake kana so ka Indian Hausa fim to ka haɗu da wannan bidiyo to wannan bidiyo taka ce. Ka biyo mu daga farkon wannan bidiyo zuwa ƙarshe domin ka san wasu fina-finai suka fita a wannan satin. Fina-finai da dama sun fita kuma na wannan shekarar ne fitattun fina-finai sababbi. To masu kallon Indian Hausa fim a biyo mu daga farkon wannan bidiyo zuwa ƙarshe. To idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel zuwa wannan channel ɗin kar ka manta ka yi subscribe ka yi like shine zai baka damar samun sababbin fina-finanmu a ko'ina kake a duk inda kake. Masu kallon Indian Hausa fim wannan su ne fitattun fina-finanmu na kamfanin Sultan. A ko'ina kake a duk inda kake kana so to ga number nan na ajiye maka akan screen ɗinka za ka iya yin magana akan WhatsApp domin a ma cikakken bayani yadda za ka bi ka sauke su. Da tsarukanmu a ko'ina suna aiki a kowace ƙasa kake a duk inda kake, 'yan Algeria, 'yan Ghana, 'yan Kamaru, 'yan Chadi a kowace ƙasa kake kana buƙatar sauke Indian Hausa fim ga number nan kai tsaye ka yi magana akan WhatsApp za mu ma cikakken bayani kuma za mu ɗora ka kan tsarin da za ka dinga samun kowane fim da zarar an sake shi. To fitattun fina-finanmu na ranar Lahadi kenan. Muna ranar Lahadi to masu kallon Indian Hausa fim duk mai buƙatar waɗannan fina-finan ya garzaya kai tsaye ga number nan akan screen ɗinka ka yi magana akan WhatsApp. Za a ma cikakken bayani kuma za a ɗora ka tsarin da za ka dinga sauke Indian Hausa fim. To kar a manta idan yau ne farkon zuwa a yi subscribe a yi like shine zai baka damar samun sababbin fina-finanmu da sababbin bidiyoyinmu da zarar mun saki kamar haka. A biyo mu da kan wannan number waya da ke kan screen kamar haka.